Assalamu alaikum jama'a sunana Minal Ahmad wacce kuka sani da nan Rizzo so wannan film din barkwanci mai suna Enti Rani yanzu yana YouTube channel din mu zai rinka zuwa muku ranar Asabar karfe 8 na dare mun saba kawo muku filan soyayya da makama abubuwa makamantan haka yanzu wannan nan nishadantarwa ne ku rike wayoyinku da kyau idan za ku kalli Enti Rani idan ba za ku iya sumbular da wayoyinku ko kuma ku buge wanda yake kusa da ku Enti Rani yana YouTube channel din mai suna Yankar da Fiti ku yi subscribe sannan ku danna rawa kar ku manta subscribe su daya ake sannan ku danna rawa da sarar mun dora za ku ji shikel a cikin wayar ku nagode sosai ta ku ce ni Alhamdulillah